Wannan matar ta kasance aikinta shine gudanar da shirye-shirye a gidan TV. To an yi katari wani lokaci za ta wuta zuwa wajen aikinta, sai suka ɗan samu wani ɗan rikici ita da mijinta. To mijin nan nata, saboda rikicin wannan abin da ya sa ya faru tsakaninsu, mijin ne yake zarginta da ta ɓoye mishi wasu takardu ne masu muhimmanci na harkar kasuwancin shi. Shi ne kuma ta tashi zuwa wajen aiki, suka ɗan samu ɗan rikici wanda gaskiya ba ta ji daɗi ba. To a wannan lokacin ne ita matar nan ta yi fushi sosai, ta ma cire zoben da yake hannunta, wadda ita wannan zoben mijinta shi ya bata a matsayin ajiya domin kar ya manta da wannan zoben da ya bata. To sai kuma ita ta sanya zoben a cikin jakarta, kuma hallo sai take cewa a cikin ranta, bari in sha Allah idan dai na dawo, wannan kawai shine ma zamanmu na ƙarshe da ni da wannan mutum, saboda bai san abin da yake ba. Daga na dawo kawai zan ce mishi ma kawai mu rabu, ya sake ni na gaji da irin wannan abun da yake muni. Abun da ita wannan mata ta ƙudura kenan a ranta. To a wannan rana kuma wani yaro maraya wanda mahaifinsa yake da kyawawan halaye. Mahaifin yaron ya kasance yana baiwa mahaifiyar yaron nan haƙƙinta yanda ya kamata, bai zaluntar ta, yana ba ta haƙƙinta yanda ya kamata. Shi kuma yaron ya biyo mahaifin nashi ta wajen halaye na gari. To shi kuma yaron ya kasance hallo yana da sana'a ta kafinta wadda yake zuwa yana yi. To kuma sai aka yi katari, shi yaron sai ya ɗan yi latti zuwa wajen aikin. To shi ne kuma ta dalilin kulawa da mahaifiyar shi ne. Shi kuma wannan kafintan bai tausaya mishi ba, sai ya yi ƙoƙarin korar yaron. Kuma kawai saboda an yi katarin wannan abun, shi ne yaron ya yi baƙin ciki sosai, domin ya san su bayan Allah ne, gidansu ba su da komi na abinci, kuma ga shi mahaifiyarsa tana buƙatar shan magani. Yaron nan bawan Allah sai ya je bisa titi kawai ya yi zamne, yake addu'a a cikin ranshi. Sai aka yi katari kuma sai ya yi sa'a, Allah ya amsa addu'ar shi. Sai ga wannan mata sai ta zo tana cikin tuƙin motarta, sai ta hango shi wannan yaron. Da ta hango yaron nan sai ta tsaya, kuma sai ta yi ƙoƙarin zuwa domin ta kyautata mishi. Da ta tsaya ta tafi gurin shi, sai ta ba shi wannan jakar da komai na ciki, kuma ashe ta manta da cewa lu'u-lu'un wannan yana ciki. Sai yaron ya yi ƙoƙarin tsaida ta, amma ba ta ji ba, ba ta ankara ba. To shi yaron nan sai ya yi ƙoƙarin kama hanyarsa zuwa gida cikin murna. Da ya je sai ya buɗe wannan jakar, yana buɗawa sai ya ga zoben nan. Da ya ga zoben nan tare da diamond ɗin wannan, sai ya yi mamaki sosai. Sai ya sauri ya koma inda suka haɗu shi da wannan matar, amma kash, bai same ta ba. Yaron nan bai ji daɗi ba, cikin baƙin ciki ya koma dai gida. Wajen maraice kuma sai matar ta koma gida, sai ta yi mamakin ganin yadda mijinta yake tarairayarta, yana ba ta haƙuri, yana gaya mata ya ma nemo fayil da yake tunanin ita ta ɓoye mishi. Sai ita kuma matar, ita ma sai ta tuna da wannan zoben, ta ce kash, amma ta yi baƙin ciki ba tare da dai ta ce komai ba, ta yi shiru. Washe gari dai da safe sai matar nan ta tafi inda suka haɗu da wannan yaron. Da ta je sai ta yi mamaki lokacin da ta iske shi yaron a wurin yana tsaye, shi ma yana cikin zaman jiranta. Yayin da ya hango ita wannan matar, sai ya garzaya wurinta, ya je ya girmama ta, ya gaida ta, ya ba ta girmanta yanda ya kamata, kuma hallo ya hudda wannan zoben nata ya ba ta. Matar nan ta yi mamaki sosai ta ganin gaskiyar yaron wannan da amanar shi. Bayan wannan to sai ta ga iske ko ba ta yi gidanta ba da shi, kuma hakan ko aka yi. Sai ta gaya mishi za ta daida shi, sai ta ɗauke shi zuwa cikin motarta. Ta ɗauke shi suka kama hanya. Bayan mijinta yana gida,
sai ta kai shi wannan yaron gidan nata. Mijin nata sai ya zaunar da yaron. Sai yaron ya sanar da mijin labarin kan shi yaron, kuma ya sanar da shi labarin abin da duka ya faru na wannan zoben. Da mijin ya ji haka, to sai ya shirya wa yaron aikin kafinta wanda ya saba yi da kuma kayan aiki masu nagarta, tare da sharaɗin cewa za su ringa raba ribar a tsakaninsu. Sai yaron nan ya yi murna sosai, ya ji daɗi kuma ya sujada zuwa ga Allah. Wannan yara kenan masu amana da kuma hali nagari. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.